Wai ko ka san kowa da ka gani a duniyan nan yana da wata baiwa keɓaɓɓiya wacce Allah ba shi? Biyo ni a wannan darasin a inda za mu tattauna game da yadda za ka gano baiwarka, saboda an ce kowa yana da baiwa. To sai dai fa baiwa ta kasance kala-kala ce, wato kowa da baiwar da Allah ya ba shi. Wani ya ba shi baiwar fiƙirar lissafi, wani ya ba shi baiwar ƙwallo, wani ya ba shi baiwar zance ko kuma ƙirƙirar wasu abubuwa da dai makamantansu. Kowa da baiwar da Allah ya ba shi, kuma kowa yakan iya sanin yadda zai sarrafa baiwarsa. Kamar yadda kuke gani na kawo, wani yana da baiwar a irin ƙirƙire-ƙirƙiren abubuwan na'ura, wani yana da baiwar zane ko kuma irin za a ce graphic designing, wani yana da baiwar irin su engineering, irin su ƙere-ƙere da kuma yanar gizo da makamantansu. So abin da ya fi kyau yanzu a nan wurin shine mu gano waɗanne irin baiwa ne ake da ita, kamar wato ɓangarorin baiwa da muke da ita, wanda za mu iya ganin da ake ce musu rabe-raben baiwa. A nan wurin za mu tattauna a kansu. Za mu ga cewa na farko akwai mathematical logical intelligence, baiwar take bayani game da warware sarƙaƙƙiyar lissafi ko kuma gano wani sabon lissafi, dabarar lissafi akan wani abu shine dabarar lissafi. Dai gaba ɗaya abin ya shafi game da ya ta'allaka game da lissafi. A waɗannan baiwar za mu ga akwai mutanen da suka shahara a duniya irin su Albert Einstein, irin su Nikola Tesla, irin su Mark Zuckerberg. Waɗannan su ne shahararrun mutanen da suka shahara a wannan ɓangaren da ake kira mathematical logical intelligence. Sannan sai na gaba za mu ga cewa akwai linguistic intelligence, baiwar ta ta'allaka game da rubutu, zane, zubin baka da kuma irin sarrafa zance ko kuma kalmomi. Waɗanda suka shahara a wannan baiwar a duniya akwai irin su William Shakespeare, akwai irin su Abubakar Imam, akwai Wole Soyinka, akwai kuma irin su Abubakar Tafawa Balewa da makamantansu. Sannan sai baiwa ta gaba za mu ga akwai spatial virtual intelligence, baiwar take magana game da abubuwan da suka shafi sararin samaniya, ƙirƙire-ƙirƙiren zane, zanen gidaje ko injiniyanci ko kuma tuƙin jirgin sama ko hoto ko wani taswira da makamantansu. A wannan baiwar za mu ga akwai shahararrun mutane da suka shahara a duniya, musamman a Najeriya a nan. Akwai irin su Mustapha Bulama, akwai irin su Jelani Aliyu na Sokoto, sannan akwai su Da Vinci. So waɗannan sun suka shahara a wannan ɓangaren na baiwa. Sannan in muka je mun na gaba kuma za mu ga akwai wani ɓangaren baiwa da ake kira musical intelligence, ɓangaren da ya shafi baiwa game da waƙe-waƙe, kiɗe-kiɗe ko kuma rubuta waƙe-waƙe. A nan wurin za mu ga waɗanda suka shahara a duniya akwai irin su Michael Jackson, akwai irin su Dr. Mamman Shata da kuma irin su Nura M Inuwa. Wannan su ne wanda suka shahara game da wannan ɓangaren baiwa da za mu iya gane a nan wurin. Sannan akwai ɓangaren baiwa na gaba kuma body kinetic intelligence, wanda ya ta'allaka game da wasanni, motsa jiki, rawa, dambe, tsere da wasan ƙwallon ball da makamantansu. Wanda za mu gani wanda suka shahara a wannan baiwar akwai irin su John Cena, akwai irin su Cristiano Ronaldo da kuma irin su Lionel Messi da makamantansu. Sannan baiwa na gaba kuma da za mu gani akwai intrapersonal intelligence, ɓangaren da ya shafi halayyar ɗan adam, falsafa ko kuma fahimtar shauƙin mutane da makamantansu. Wanda za mu gani suka shahara a wannan ɓangaren akwai Sigmund Freud, akwai Sadhguru, akwai kuma irin su Plato. So waɗannan su ne suka shahara a duniya game da wannan ɓangaren baiwa. Sannan kuma sai na gaba za mu ga cewa akwai wani ɓangaren baiwa da ake kira interpersonal intelligence, ɓangaren baiwa ne da ya shafi magana game da mutanen da suke mu'amala da mutane, kamar 'yan jaridu, 'yan siyasa, 'yan wasan kwaikwayo, 'yan kasuwa ko lauyoyi. Inda za mu ga a nan wurin akwai irin su Ali Nuhu, akwai irin su Bill Clinton, akwai irin su Mahatma Gandhi, irin su Nasiru Salisu Zango da makamantansu. So sannan kuma sai na gaba ɓangaren baiwa da yake magana game da teaching pedagogical intelligence, ɓangare ne da ya shafi iya baiwa game da sarrafa yanayin da za a koyar da abu, wato koyar da abu kenan, aikin malanta ne wanda shi ma baiwa ne na zaman kansa kwarai da gaske. Sannan sai na gaba kuma akwai naturalistic intelligence, ɓangaren da ya shafi gane halittu haka, kamar irin su mutanen da suka shahara wani ɓangare irin su Charles Darwin da makamantansu. Sannan sai ɓangarori na gaba kuma wanda akwai irin su digital intelligence, wanda ɓangare ne game da ya shafi na'ura ko kuma yanar gizo ko kuma ɓangaren shige-shige a yanar gizo ko kuma ɓangarorin na'ura da makamantansu. Sannan sai ɓangaren baiwa kuma game da human intelligence, wannan ya shahara ne game da yanayin yadda wani zai iya saka dariya ko kuma irin raha da nishaɗi da makamantansu. Wannan ma baiwa ne. Akwai misalin irin su Steve Harvey a wannan ɓangaren. Sannan sai baiwa na gaba kuma shine programming intelligence, ɓangaren game da wato ƙirƙire-ƙirƙiren tsare-tsaren na'ura. Wannan ya shafi programming ne wanda muka sani, to shi ma ɓangare ne na baiwa mai zaman kanshi. Sannan sai ɓangare na baiwa na gaba shine engineering intelligence, wato ɓangaren ƙirƙire-ƙirƙiren abubuwa haka, wanda za a gani physical abubuwa wanda suka shahara game da wannan baiwa a nan namu Arewa akwai irin su Usman Umar Dagona da dai makamantan sauran mutane haka. Sannan sai ɓangaren baiwa na gaba shine cooking intelligence,
bai sani cewa shi ma iya girka abinci bangare ne na baiwa mai zaman kanshi wanda kuma ya shahara. Waɗannan su ne bangarorin baiwa da aka iya cewa za mu ga cewa daga naturalistic intelligence zuwa pedagogical zuwa waɗannan tattauna su a baya su ne waɗanda wani masani ana ce masa Gano ya kawo su waɗannan kuma daga baya aka kirkiro su aka ce su ma suna ɗaya daga cikin baiwakin da za a kawo. Waɗannan su ne abin da ya kamata mu sani. Yanzu kuma shine wai tunda mun gano waɗannan abubuwan yanzu shin ta yaya zaka gano baiwarka? Mun gano waɗannan bangarorin baiwa, to ta yaya zaka gano baiwarka? Shine abin da zamu ji a nan gaba. Ga wasu dabaru da masana suka bayar wanda zamu iya gani matukar kai amfani da su zaka gano baiwarka a waɗannan bangarori ko kuma dai waɗannan bangarorin da zaka gani. Na farko ita ce ka nutsu ka gano me kake so. A waɗannan abubuwan da muka tattauna shine ka gano me kake so a cikin su. Shine ka nutsu ka gano, ba za a dai a rasa wani abu da yake birge ka ko kuma kake so ko kuma wasu mutanen da suka shahara a wannan bangaren ka ji suna matukar birge ka ko kuma kana son su ba. Sannan sai na biyu shine ka fara bincike a bangaren da yafi kwanta maka a rai. Ba za a rasa wani bangare da ya kwanta maka a rai ba, don haka ka gano me kake so ka ji ya kwanta maka a rai kana son shi, sai ka fara bincike game da wani bangaren. Wataƙila ko wani wanda ya shahara wani bangaren da yake birge ka, to ka tsaya ka nutsu ka gano dai sai ka fara bincike game da wannan lamarin ga wani bangaren nan ya ake yin shi, menene yake yin sa. Sannan sai na uku kuma shine na ƙarshe ka fara aiki a zahirance. Wato da ka gano me kake so ka fara bincike game da bangaren, to ka fara aiki a zahirance. Misali idan da a ce waka ce to kana da baiwar waka, zaka je wakar baka ma buƙatar ma sai ka rubuta ta, zaka fara rera wakar da kanka. To anan zaka gano lalle kana da baiwar waka ko kuma wani abu da makamantan su. Waɗannan su ne abin da masana suka bayar game da yadda zaka gano baiwarka kuma ka tabbatar ka yi amfani da ita a bangaren da ya dace. Na muku fatan alkhairi da fatan za ku ci gaba da bibiyar ta a wannan manhajar tawa Mohiddeen online a social media handles ɗina.